to kai kuma sai a tarareye ta a rarrashe ta a dora ta hanyar da za ta samu kwanciyar hankali amma sai ga wani mutane da na da an zo an faɗo sai ga an zo a ratu rubu shi wazi kullun ne kake yi yanda jama'a za su fahimta akalam gallahu to malam gaskiya fi sabilillahi malam kai kuma malami ne ba annabi ba ya kamata a ce ka gane cewa kana iya yin kuskure wato har abada ya kamata dan adam ya san cewa shi ba annabi bane wakilin annabi kai da kanka ce ulama uwar sultan anbiya ne annabawa da hakuri aka san su amma kace ba kuskure mutum ne fa kai kamar kowa mallan ina ganin wannan kuskure ne na ma fahimci mabiya yawa mabiya baya magoya baya mu ne muke hura muku girman kanku muna zuga ku da kai magana a ce gaske Allahu akbar shikenan sai ka ji kanka ya huru ka rika zamanin ka fa kowa ilimi a duniya na garin malami kamar malam bambi kuma ka yi so kake a wayanda ya koya ya koma su ne a ƙasashe yana durkusa ba su iya kishi da su buƙatar kake nan ina manajan yanzu na zama nan nake maka ba na kuskure sai shekara ka ga yanzu a duniya shekara ta kusa 80 to a 80 ɗin nan ban ci wani kuskure ba fa a kira gaba wanda ne kuskura a gwanin shi kuma kana son ka ilimin ka bini sai in shuru a dinga hawa kaina to ta bakin malam sai diwai duk mutumin da ta malam ta bashi ai malam malam annabawa kuke gada kujerar ku kujerar ce ta annabawa hakuri shine abin da annabawa suke yi haka ne da al'umma su yanzu da bai hakuri ba zai fito da yanzu iya ce a gada asibiti ina kifin da ake malaka mutum ba bace Allah sai a bai ki kai da abin da zai zo ka zo ka jira ta ku da ina ka mutum ba ina malam sai duwai ina malam jan malam jalo ina zan zanta Allah ne tona maka asiri ka nuna mun matsayin ka kana cikin wa'incan malamai da suke jifa na suke cin mutunci na suke a gawa da mu to asirin ka ya tori daga yau wannan makarantar kade da zama a cikin ka kullum malam a masallaci mun yi sallah sai addu'a akan bakiya ai ka asirin ka ya fara tuma to ga asirin wannan ya fara tuma daga yau kar ba za ka sake zama a nan ba wajen ba ina sallah ne ka sai ka koma shi gurin makocin nawa me wanda suke suke zaki na ko shi gare ji ko shi tunubin ko in shiga majalla
ina zagi na ina ban isa ba to kai ma ba isa ba wannan gurbi ha ba jan almamma wannan gurbi kada ki zo da manan jan shi kada ki zo da manan jan ki ne mun yi kan baya shi kada ki zo da manan jan shi kada ki zo da manan jan ki fara ne haba manan mun san me kai ba ya hakuri mun san me kai ba mutum ya hakuri kuma wannan mun na san inda zan biyo mutuncin wannan da abu da ba zai canza min ba ba hannun da kuka iya nuna ba kuma da yake ba din ne ba da wani shawun sai din ne ba hannun da kuka iya nuna da wani shawun amma shi ga mutum ina malam sai duwa na ga ma fahimtar malam jalo tun ba yanzu ba ina dai daga cikin waɗanda suke neman su hasa sabuta ko su ci mutunci na Allah ya dini kuna san yanda zan maganin sa